Alhamdulillah dan uwa yana tambaya miye hukuncin mutunan da ya buru mata ta gida ya zaka kasar ga. Mata ta tace mai ya taho gida. Bai taho ba. Ta koma tace mai ya taho. Bai taho ba. Gana uku tace mai in bai taho ba ta yahi mai ba. Gaskiya fi sabilillah mu ɗan Niger muna da matsala ta wannan bangare. Ka dibi Hausawan Najeriya ha kururu sun bar matar su wata uku, wata hudu, biyar, shida ba su wuce haka nan. Amma shi ɗan Niger shi mai fidda kuɗi, shi sarkin neman kuɗi. Eh, ni ho ɗan Niger ne kuma na gari haka. Shi ɗan Niger sarkin son kuɗi shekara biyu, uku, kai wani hudu ma, kai wani biyar, wai ya bar mace gida. Wallahi in bai annaya ba akwai matsala. Dan ta wannan hanya idan mutane ba su kiyaye ba za su sha kashi gobe kiyama. Akwai kashi. Eh, akwai kashi sosai cikin wannan lamari. Wani ya ce ma in ma kashi na mai sauki ce. Ka baro mata shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku har zuwa shekara huɗu tana can gida tana jiran ka. Kun babu abin da ke ban takaici. Sun baro mata gida sun zaka nan suna shashanci. Shi ya baro mata gida fa. Shina nan shina shashanci shi a bidan matan banza. In ya ji an ce tan ta yi ciki ce ta kwashe kayanta. Saboda haka ƴan Niger kuna da matsala ta wannan bangare, kuna da matsala ba ƴar ƙarama ba. To saboda haka lokacin da za ku ta hurin bida ku nemi gafarar matanku, lokacin da kun ka koma ku neme su gafara su yahe muku saboda kun ci haƙin su, ku neme su gafara. In ba haka na akwai matsala gobe kiyama. Duk dan bidar da ya hita daga ƙasar ga yazo gida farko abun da zai fara ya nemi mata ta gafara. Duk wanda san yayi shekara biyu uku hudu bai koma ba, to in yazo ya nemi mata ta gafara. In ta ce ta yahe mai to yi ma Allah godiya. Amma in ta ce ba ta yahe ba akwai matsala. Wani ma sai ya bar mace gida bai aika mata ci da sha. Kuma shina nan shina matan banza ya bar ta gida tana can tana zamne. To kaga za ka kwashe da duniya lafiya. A ba za ka kwashe duniya lafiya ba. To labar dan uwa mai tambaya abinda zan gaya ma shine. Idan mataka tace maka zo kana da hali tahi ka bata haƙinta. A shari'ance namiji bai kamata huce kwata shida ba. Tsakani da mata ta kwata shida kana wani waje baka dawo ba. Najeriya in kai sai kai shekara guda ko biyu ka rasa wannan mata. A ka rasa ta. Amma saboda matan Niger suna da hankuri kun dauke su kauyawa saboda suna can cikin kauyuka ba su waye ba ku te musu walakanje ka baro mata shekara bi shekara uku hudu tana wahala. Akwai matsala. To saboda dan uwa idan ta ce maka zan ka da hali ka koma ka je in ka da hali ka bata haƙinta. In kun baka da halin tahiya ka neme ta gafara wance ina son tahuwa babu hali kuma ka ji tsoron Allah ya zama da gaske ne baka da halin tahiya ne dan tana kamawa. Tana kama halin tahiyyar na Abbabu. To in ya zama halin tahiyyar na Abbabu, to Allah subhanahu wa ta'ala bi ma'ana bai kama ka da wannan laihi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'a. Allah bai dora mu rayuwa kaya sai kayan da ta iya dauka. To dan saboda ka in ya zama larura ce wannan sai ka bata hankuri ka neme ta gafara. Eh saboda ka wannan abin da kake cewa bata yahe ma ba, in dai bisa gaskiya ne kam lalle sai Allah ya dibo mata haƙinta. In ya zan bisa kana da halin tahiya kiyawa na kai akwai haƙƙin. In ko ya zama halin na Abbabu to Allah ba zai kama ka ba wallahu a'lam.